koma ciki ku canja kayan ku sai zan ba ku ya mota ce ta taka da takalmi a kafa Allah ya kiyaye ta sanu yaushe jiya no koma cikin fili Abdurrahman. You know come festival, but you came to Zamfara. Hey, keep to Zamfara. Okay. I won't go. And At festival, you didn't come and win for us. one goal, one silver, one goal. Nice. Besides,